Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau bidiyo ta mu da za ta gwada mu yadda ko ka goge wanga foto ko wanda bidiyo sun sauka akwai inda za ka diba ka gan shi. Yawwa, yanzu dai kan ɓata lokaci bari mu shiga cikin shirin. Da farko dai akwai wani application da ake ce mishi Google Photo. Ga shi nan Google Photo. Google Photo ga shi nan mun rubuta muku shi ga shi nan Google Photo. Da zarar ka shiga shi kamar haka. Yawwa yanzu ku tsara waccan bidiyon wanga. Bidiyo wanga wanda ya kirkira kwafin nan. Ita ce za mu goge kuma ku tsara goge mu goge ta. Yawwa kun gani mun goge ta kuma. Yawwa kun gani mun goge ta kuma. Ta. Sai mu latsa can wanda aka kuma ɗugu guda uku. Bayan mun latsa ga hannun wanda aka sa kwando nan wani abu mai ɗan kwando. Yawwa wani abu kun gan shi wannan ɗan kwandon. Yanzu za mu shiga yanzu. Za mu gwada muku yadda ake haura shi. Yawwa kun ga mishi kun ga bidiyon ɗin ka goge kun ganta nan. Kun ganta ga shi nan inda su take kuma ku tsara. Ga ta nan bidiyo. Yawwa da alamu na bukata idan kai sabo ne ko ka mance baka danna wa subscribe bara Allah ka danna wani sai ka danna kararrawa yadda dai mun saki sabon shiri zai zo ya kai sai. Mamman